ga wannan jahilin yaron kuwa maza wa ne fa wada mana ha ba kai ni rabon da kai ga mashi nan baba ai mugun marauci ne kai shiru ga nan fa ya taho ha baba wallahi baba ya bahariya ai ka gan nan sanadiyar Buhari ma ni na tsani mai rowa kai billahi allazi ni da mutun ya mun rowa in ba he na iya bindige shi ba dan kai barab kai baba ha kai baba ni mai ruwa ai na tsane shi baba nake gama mai ruwa ina ta ga amfani baba ai ba ta da amfani ba ina ruwa ce amfani ai mai ruwa ni da mutun ya mun rowa ai wallahi kuma ma ya dinga dalla mun mari ma har kai kashe mai ruwa za kai kashe kaga bindiga ta nan goyaro to amma ni he inga gware dai ka kyale shi ba he ka kashe shi ba in ba he na kashe shi ba kai da dai kawai dai share kai dai kawai Allah ruwa mala ruwan ma kuma gura baba wancan yaron mu zai na ma bace ya dawo ya ga mana wata magana nan gwarin ya mana ba dadi in ba he na so ka mai wuka ba ai sai magana wai masu ruwa yake kuma kaga cikin wai ya wai fi wuta guda ɗaya bace ya zo da ni yake magana ka bar shi baba da yake magana haba baba ya ga ni wallahi kai ta ai ni na tsani mai ruwa baba